Don me kai min haka Yahuza? Wannan wani irin wasa ne? Ba abin da zaka ce sai baba. Yusuf, baka da abin da zaka iya yi. Babanka baya kusa. Kai ta ihu. Har yanzu babanmu baya kula mu saboda kai. In ba kai ba babanmu ba wanda yake so. In ba kai ba babanmu ba wanda yake so. Ke ba ni wahala. Tashi, ka tsaya ka gaba kuwanka. Kai ne kake so ka zama shugabanmu? Kai ne kake so ka zama shugabanmu? Wannan shine karshen ka. Kana nan tafi zuwa kabari. Kai ne kake so ka zama shugabanmu? Yau ba za mu barka da rai ba. Ba babanka yana son ka ba, daga yau ni zai so. Dukkan mu 'ya'yan Isra'il ne, annabin Allah Yakub. Ka ji mu sosai, ina baban naka da ka dogara da shi yake tausaya maka. Kana ji na sosai. Taurarin da kace ka gansa a mafarki sai su taimaka maka. Daga yau ba za ka sake jin daddadar maganarsa ba. Me ya faru ne? Na ga iska na gudu, komai na rawa. Wallahi ban san abin da yake faruwa ba. Me ya faru ne yau? Tun da aka haife ni ban taba ganin irin haka ba a cikin rayuwa. Tashi mu shiga cikin ɗaki, ki taso da wuri. Shin kin ji ne? Ban ji ba. Kamar ɗaya daga cikinsu yana ihu. Wallahi ni ban ji komai ba a nan. Kamar ɗaya daga cikinsu yana ihu.
yanzu? Me kike so ne Dina? Ina ubana da babata suka yi? Sun tafi ne don su raka ɗan uwanki Yusuf. Me ya faru ne? Me ya ga sabuwar rigarka? Me yasa rigarka ta yi ƙura? Kaga abin da ya same ka? Mai mafarke? Kai ne kace zaka zama shugabanmu. Ya kai maraya ɗan gidan Rahil. Ka lura da fuskar mu sosai. Ka kalli fuskar masu yi maka sujjada. Ka lura da su sosai. Yanzu waye ne yake cikin kaskanci? Mu ko kai? Baba ina Yusuf ya ɓuya? Sun fita da 'yan uwansa kiwo. Me isa ka yardar musu suka tafi da shi? Me isa ka yardar musu suka tafi da shi? Sun daɗe suna tsangwamarsa. Karki damu ya ke ƴata. Shi ne ya ce bar su fita. Su je su yi wasa tare. Kai ba ka son shi ne? Ba ka tsoron wani abu ya same shi ne? Ina son shi, amma shi ne ya nemi su fita tare. Shi ya sa na bar su. Ni kuwa ina ji masa tsoro, kuma na gan shi kamar yana kuka. Ni na yadda da yaran nan. Ina kyautata zaton za su kula da shi. Amma ni a raina ina shakkan wannan abu. Yanzu waye a ƙasa? Kai ne, ko ba haka ba? Don me yasa ba za ka ba da labarin ranar da taurarin da suka yi masu sujada ba? Ka fannin kashe shi ya ce ya haɗu da babu Sarahir. Ba mu yi alkawari da kai za ka kashe shi ba. Ba mu yi alkawari akan haka ba. Mun yi alkawari da kai ne akan wani abu daban. Na yadda ne kawai don mu bar gida. Ba zan barka ka aikata haka ba, kuma ba zan barka ka kashe Yusuf ba. Ka bar faɗa da Yahuza mana. Ka kasance kana tsakanin nufina ko? To wataran za ka yi nadama akan haka. Yusuf ka yafe ni Lawi. Wannan ya wajabta akan annabawa da 'ya'yansu. Irin wannan masifu su same su, amma ni ban taba zaton irin wannan ababen zan same su ta hannun 'yan uwana ba. Me yasa kake dariya ya kai dan uwana? Na tuna yayin da za mu rabu da babana. Kuna shashafa kaina a yayin da aka ɗaura ni a bayan jaki, sai na faɗi cikin zuciyata. Duk mutumin da yake da irin wannan yan uwa ba abin da zai same shi daga kaidin abokan gaba, sai gashi sun kasance su ne makiyana. Azaba ta tabbata da wanda yake da ciwo a zuciyarsa. Gaya mun, me za mu yi wa wannan yaron? Ni ban sani ba. Ina son mu koma da shi gida. Mu ba za mu yadda mu koma da shi gida ba. Shin kana son mu kashe ku ne gaba ɗaya? Ka zaɓa abu ɗaya fa. Ka zaɓa abu ɗaya fa. Za su kashe na ɗan uwa, ya zan yi? Ya wajabta a gare ni in je in same su mai shawara, su ɗauki alkawari ba na kisa ba.
yana da kyau 'yan uwana mu je mu bar shi akan hanyar matafiya, ko za su tsince shi sai su yi gaba da shi. Wannan ma ai reni ne, babu dokokin da yaro ya tsara mana. Mu ajiye shi a saman bishiya, ko wasu 'yan kasuwa sa tsince shi, ko kuma abin da ya kama da haka. Ni ra'ayina a kyanta mu sa shi a cikin rijiya, ko da wasu za su zo shan ruwa su tsince shi sai gaba da shi. Akwai wata rijiya a kan hanyar nan wacce laraba suke wuce kusa da ita, sa ganshi su yi gaba da shi. Wannan daidai ne, mu tafi kawai, ku je ku koro mana dabbobinmu mu yi gaba. Baba, yaushe Yusuf zai dawo? Zai dawo kafin rana ta faɗi. Muna tsaye. Lokacin da Yusuf yake gaya masa mafarkin nasa, Yahuza so yake ya dake shi, amma Lawi shi ya kama hannunsa. Ba ni na hana shi ga kowa ba. Me yake gudana? Ba kun ce rijiyar tana nan kusa ba? Me yasa kuke nisa? Kana so mu sashi a rijiyar kusa ne? Matafiya su zo ya ba su labarin abin da muka yi masa, su nemi babanmu su je su gaya masa? Yusuf ya ba mu wahala. Ai ga tsohuwar rijiyar can, ai mun iso, tana kusa da waccan 'yar itaciyar. Wannan rijiyar matafiya ba sa bi ta kusa da ita. Jika ko, kai shiru kar ya ji mana. Abinda nake nufi, Yusuf zai mutu a cikin rijiyar. Rijiyar zurfi ne da ita. Ina mai tabbatar muku cewa Yusuf kishirwa za ta kashe shi. Ku ɗebo mana igiyoyin da muke ɗaura dabbobinmu da su, za mu ɗaure masa bayansa da ita. Kar ka fisge shi a hannuna Yahuza. Dan uwana, ka yi min uzuri, ban da wata dabara, ba zan iya ma komai ba. Ba don komai ba ne, ba ka da laifin komai. Ba ma son ka zama shugabanmu. Mu muna ma hasala ne akan matsayin da Allah ya ɗaura ka. Ni na tsoron duhun rijiya. Kar ka ji tsoro ƙanina. Ubangiji Allah yana tare da kai. Zai kiyaye ka kuma zai kula da al'amuranka. Yahuza, kada ku sa ni ciki. Kuna so ku nesanta ni da renon da ubana zai yi ba. Ina makiyar ku bar ni. Za ku kai ni guri mai nisan ubana ba zai ƙara da ni na ba. Ku taimaka min mu ɗaga shi. Ka gaya mana abin da yake damunka. Tunani nake yi, in muka koma gida da yamma, me za mu gaya wa babanmu in ya tambaye mu? Mu ce masa kura ta cinye shi. Tunda yana jin tsoron kada kura ta cinye shi. Ko ba ku sani ba ne, Allah ya haramta wa kura ta ci mutanen Kan'ana. Ya kamata mu tafi da wata alama wacce za ta gwada maganar mu gaskiya ce.
alama rigar Yusufa sai mu bulbule ta da jini, wannan ai alama ce kwakwara. Ku bar ni, ba na so, ba na so, ba na so. ba na so. لا أطلقوني. لا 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 هيا لا تريتوا قليلا. Ku tsaya mu ji abin da zai faɗa mana. Ku rabu da shi. Me yasa kuke saurin sa shi? Ku bar ni in ji abin da zai faɗa. Me yasa kuke saurin sa shi? Ku bar ni in ji abin da zai faɗa. Ka faɗa abin da kake so ya ɗan uwana. Ni ina so in yi maka wasiya akan rabuwata da kai. Ni ina son ka ya ɗan uwana yadda ka kyautata min. Kuma ina son iyalan gidanmu dukansu, saboda me kuke son ɗaukar zunubi a kaina? Wani laifi ne muku wanda ba ku ji daɗinsa ba? Idan ubana ya san abin da kuka yi min, zai la'ance ku gaba ɗayanku, sannan zai yi fushi da ku. Ni tsoro nake ji ga mutane, kada Allah ya fushi da su. Ba abin da za a boye wa Allah, Allah ya isa ya kiyaye ni. Ku za ku kasance daga cikin mutanen da Allah zai yi fushi da su. Ku tuba ga Allah, ku tuba ga Allah, ku tuba ga Allah. Kar ya kama ku da zunubin da kuka aikata wa yaron da bai muku komai ba. Babanmu yana faɗa, ni manzon Allah ne, ya zaɓe ni. Ko kun san da haka za ku jefa ni cikin rijiyar nan? Ina jiya muku tsoro, ‘ya'yan bani Isra'il, akan abin da za ku yi wa annabin Allah. Allah sai ya la'ance mu akan abin da muka aikata ga ɗan uwanmu. Lallai babban laifi za mu aikata, kuma mu raya sunnar da Kabil ya yi wa ɗan uwansa Habil. Me ya faru ne? Me kuke jira? Mu je mu saka shi. Ku yi a hankali, ina roƙonku ku bar ni. Lawi ka taimake ni, ina tsoro. Baba, baba, ku taimaka min, Allah ka kiyaye ni. Lawi, baba, Allah ka kiyaye ni. Lawi, شمون، أبي، ساعدوني، أنا خائف. لاوي ساعدني، أنا خائف. أبي، لاوي، وقفني يا الله. يوسف يوسف أبي يوسف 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 Me yake damunku? Ba kun yi abin da kuke so ba? Wallahi mu ba so muke ba. Kai kaɗai kake so. Ba tun a gida muka yi alkawarin yin hakan ba? Ka yi abin da Habila yi wa ɗan uwansa Habila, amma shi saurayi ya kashe, kai kuma ka kashe ƙaramin yaro. Allah ya la'ance ka. La'antar gaba ɗaya za ta same mu, tunda mun yi tarayya akan wannan zunubin. Kai ne kai babban zunubi.
Babu shakka kai Yusuf ne. Babu shakka kai Yusuf ne. Babu shakka kai Yusuf ne. Ko kai ne Yusuf? Ni ne Yusuf. Na san cewa wata ran za mu haɗu da kai. To kai waye ne? Ni ne mutumin nan da yake jiranka. Ta yaya ka samu labari na? Na samu labarinka ne gurin wani annabi daga annabawan Allah. Shi yasa na zo wannan gurin. Don in jira ka sama da shekaru 200,000 da suka shuɗe. Shekara 200,000? Na samu labarin wannan abu zai same ka, sai na ji ina ƙaunarka a zuciyata. Annabin da ya mun bishara da zuwanka shi ya ce min in zo in jira ka a nan, yau shine ranar alƙawari. Ni kuma ina farin ciki da zuwanka. Duk wani annabi da na haɗu da shi sai ya bani labarin zuwanka nan. Kai mai adalci ne, za ka yi hukunci da adalci a tsakanin mutane. Ka ji sosai, ka riƙe batuna da ƙarfi. Annabi Yunus yana cewa kai za ka gaji dukkan annabawan da suka shuɗe gabaninka. Ya wajaba a gare ka ka gaskata amanarsu. Ya kai wannan dattijo, ya mutumin da ke jira na, kana ina? Ko dai mafarki nake yi ne? Me kuke tsaye a wajen? Ba za ku zo mu tafi ba ne? Yusuf! Yusuf! Lawi! Ubangiji Allah ya fitar da ni, ban mutu ba. Ban mutu ba. Yana nan a raye. Yana nan a raye. Yusuf! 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 Yana nan a raye? To yanzu dai kun ji yana nan da rai har yanzu ko? To shikenan ku zo mu tafi. Ku zo mu tafi. Ku zo mu tafi mana, me kuke jira? Dama muna so mu ji ko kana raye ko baka raye, amma yanzu hankalinmu ya kwanta tunda baka mutu ba. To ku cire ni, ina roƙonku ku cire ni. To ku cire ni, ina roƙonku ku cire ni. Tsoro nake ji wallahi. 'Yan uwanka ba za su yarda da haka ba. Kai haƙuri. Ka bar wa Allah al'amarinsa. Lokaci ya ƙure. Ni na yi ma alƙawari zan dinga kawo maka ruwa da abinci kullum da safe. Za mu kawo ma ruwa mara daɗi. Ko kuna so ku kashe shi ko? Kun san ruwan rijiyar nan fa ba shi da daɗi. Ina so in gaya maka, amma Yahuza ne ya hana ni. Ku zo mu tafi. Menene kuke bata mana lokaci? Ya aka yi ruwan ya yi daɗi, me ya mai da shi haka? Yawwa, 'ya'yan Isra'il sun tafi.
shi yasa na zo gunka. Kar ka damu, gobe zan zo gunka. Kai haƙuri a wannan dare. Me yasa ba ka amsawa? Ka dawo kar ka bar ni kaɗai a nan.